Ina ƙarar tsohon mijina, mahaifin ɗana ɗaya tak da na mallaka a duniya, da ya bani ɗana. Na je kotu har biyu, amma duk ban ci nasara ba. Sai na ji labarin wannan kotun kuna karɓan haƙƙi wa masoya, sannan kuna ba wa masoya damansu, shi yasa na kawo kuka na wannan kotun, saboda kaf duniya yanzu ba abin da nake so sama da ɗana. Kamar yadda ta ce ta fi son Amir fiye da kowa a duniya, ni ma haka ne. Babu wani mutumin da zan haɗa soyayyarsa da ta ɗana Amir. Wallahi Amir kaf duniya bai da uwar da ta fi ni, wallahi bai da uwar da ta fi ni. Babu wata ma da zaka kawo gidan balle tana, ko da ma ta nuna maka tana son Amir, wallahi ƙarya take, ba son shi take yi ba. Haka kike gani? Duk wanda zan kawo tabbas in dai tana so na dole ta so Amir. Da ya ce zai ƙara min kishiya, na gwamnati ya dinga yankan naman jikina kullum har dawo ƙarangon. Amir? Kotun soyayya.